Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka. Masu kallon shirin a duniya, haka zalika barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri namu gadan-gadan, muna roƙonku idan wannan ne farkon zuwanku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, haka zalika ku mana like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani a koyaushe kuma a kowane sati tashar Zinariya TV tana kawo wa al'umma shirin a duniya. Shirin a duniya shiri ne mai faɗakar da al'umma, ya sa su nishaɗi da kuma abubuwa na rayuwa. Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wannan tasha ya san da cewa a duk ranar Laraba wannan tasha tana kawo wa al'umma shirin a duniya don faranta zuciyoyin masoyanta. A yau ma a wannan sati muna sa ran cikin yardar Allah wannan tasha mai albarka za ta kawo wa al'umma shirin a duniya kashi na 51. Kada ku manta ku mana comment na ra'ayoyinku dangane da shirin yadda shirin a duniya yake burge ku. Haka zalika kada ku manta ku mana comment na tambaya, korafi ko kuma cin gyara. Sannan kada ku manta ku mana share din wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Ba matukar alfahari da ku a koda yaushe. Masu kallon shirin a duniya, mun gode. Lahira muka zo nema. san shaidan lahira da wata karara kyautata wa abin
kake ba wai ba. Duniyar ga gidan nema, lahira muka zo nema, cikin ta ba mi yi barci ba. Duniyar ga gidan nema, lahira muka zo nema, cikin ta ba mu yi barci ba. Duniyar ga gidan nema, lahira muka zo nema, cikin ta ba mi yi barci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya waƙoƙin Hamisu Breaker, barkanku da warhaka. Ga duk wanda yake bibiyar wannan fitaccen mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood wato Hamisu Breaker, kun san da cewa akwai wasu waƙoƙi da yake fitarwa duk shekara, wato Hamra. Waƙar Hamra ce da ake da ta ɗaya da ta biyu da ta uku da kuma ta hudu. Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wannan mawaƙi ya san wa'annan waƙoƙi ne wanda aka tsara labarinsu, labari ne mai tafiya wanda al'umma ke son jin ƙarshen wannan labari. Yaya kuke jin daɗin waƙoƙin Hamisu Breaker a koda yaushe? Haka zalika, wace waƙa ta fi burge ka a cikin waƙoƙin Hamisu Breaker wato Hamra? Waƙa ta ɗaya ta fi burge ka ko kuma ta biyu ko kuma ta uku? Zan so ku mana comment na ra'ayoyinku. Haka zalika, kada ku manta ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Sannan kada ku manta ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya waƙoƙin Hamisu Breaker. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya waƙoƙin Hamisu Breaker, barkanku da warhaka. Ga duk wanda yake bibiyar wannan fitaccen mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood wato Hamisu Breaker, kun san da cewa akwai wasu waƙoƙi da yake fitarwa duk shekara, wato Hamra. Waƙar Hamra ce da ake da ta ɗaya da ta biyu da ta uku da kuma ta hudu. Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wannan mawaƙi ya san wa'annan waƙoƙi ne wanda aka tsara labarinsu, labari ne mai tafiya wanda al'umma ke son jin ƙarshen wannan labari. Yaya kuke jin daɗin waƙoƙin Hamisu Breaker a koda yaushe? Haka zalika, wace waƙa ta fi burge ka a cikin waƙoƙin Hamisu Breaker wato Hamra? Waƙa ta ɗaya ta fi burge ka ko kuma ta biyu ko kuma ta uku? Zan so ku mana comment na ra'ayoyinku. Haka zalika, kada ku manta ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Sannan kada ku manta ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya waƙoƙin Hamisu Breaker. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya waƙoƙin Hamisu Breaker, barkanku da warhaka. Ga duk wanda yake bibiyar wannan fitaccen mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood wato Hamisu Breaker, kun san da cewa akwai wasu waƙoƙi da yake fitarwa duk shekara, wato Hamra. Waƙar Hamra ce da ake da ta ɗaya da ta biyu da ta uku da kuma ta hudu. Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wannan mawaƙi ya san wa'annan waƙoƙi ne wanda aka tsara labarinsu, labari ne mai tafiya wanda al'umma ke son jin ƙarshen wannan labari. Yaya kuke jin daɗin waƙoƙin Hamisu Breaker a koda yaushe? Haka zalika, wace waƙa ta fi burge ka a cikin waƙoƙin Hamisu Breaker wato Hamra? Waƙa ta ɗaya ta fi burge ka ko kuma ta biyu ko kuma ta uku? Zan so ku mana comment na ra'ayoyinku. Haka zalika, kada ku manta ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Sannan kada ku manta ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya waƙoƙin Hamisu Breaker. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya waƙoƙin Hamisu Breaker, barkanku da warhaka. Ga duk wanda yake bibiyar wannan fitaccen mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood wato Hamisu Breaker, kun san da cewa akwai wasu waƙoƙi da yake fitarwa duk shekara, wato Hamra. Waƙar Hamra ce da ake da ta ɗaya da ta biyu da ta uku da kuma ta hudu. Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wannan mawaƙi ya san wa'annan waƙoƙi ne wanda aka tsara labarinsu, labari ne mai tafiya wanda al'umma ke son jin ƙarshen wannan labari. Yaya kuke jin daɗin waƙoƙin Hamisu Breaker a koda yaushe? Haka zalika, wace waƙa ta fi burge ka a cikin waƙoƙin Hamisu Breaker wato Hamra? Waƙa ta ɗaya ta fi burge ka ko kuma ta biyu ko kuma ta uku? Zan so ku mana comment na ra'ayoyinku. Haka zalika, kada ku manta ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Sannan kada ku manta ku mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode, masoya waƙoƙin Hamisu Breaker. Barakatuhu, masoya Auta MG Boy da kuma Momi Gombe, barkanku da warhaka. Haka zalika, barkanku da sake kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Kafin mu tsintawa cikin wannan shiri namu gadan-gadan, muna roƙon ku idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Haka zalika kuma na like na wannan bidiyo. Kamar yadda kuka sani a kowace kuma a kowane lokaci, fitacce kuma jarumi a masana'antar Kannywood wato Auta MG
yana fitarwa al'umma sababbin waƙoƙi domin faranta zuciyoyin masoyansa. A wannan karo ma mun ga tallan wata waka wanda wannan mawaƙi ya yi mai suna sai da kai waka ce wadda Auta MJ yake shirin saki a cikin shekarar 2022. Zan so kuma na comment na ra'ayoyinku dangane da waƙoƙin Auta MJ wanda ya rera a cikin shekarar 2021, waƙoƙin da suka faranta zuciyoyinku suke sa ku nishaɗi a koda yaushe. Kada ku manta kuma na comment na tambaya korafi ko kuma cin gyara, sannan kada ku manta kuma na share din wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode masoya Auta MJ Boy da kuma Mommy Gombe. Assalamu alaikum ya sayyada na zo ne ya banki ne zanai. Assalamu alaikum ya sayyada na zo ne ya banki ne zanai. Bismillah ilahi ya rabbana na zo ne ya banta ne zanai. Ka taimaka mini rabbana ita yaban babu sanya. In ta yi mata bajika ita ruhi ce ta nabina. Salati kaza kai ga annabi shine ainihin nuri, shine yazo shi a daidai kuma shugaba da daidai. Annabi lamun ce ne maka baitoci muna sayyadi. Assalamu alaikum ya sayyada na zo ne ya banki ne zane. Assalamu alaikum ya shugaban annabawa mu muna gaida kai. Assalamu alaikum ya shugaban baye muna ta gaishe da kai. Assalamu alaikum ya annabi duka wani muna gaida kai. Assalamu alaikum ya sayyada Fatima mun zo muna gaida ke. Assalamu alaikum ya mukaddima mun zo muna biki jinjina. Assalamu alaikum ya kai ya mukaddima na da Fatima. Assalamu alaikum ya sayyada na zo ne ya banki ne zane. Sabai na sako ku kuma ba za na bar ku ba. Hidima ga annabi rai da jiki ruhi kuka bada. Shi yasa na zo nake yabon ku wallahi ni ba zan bar ku ba. Sai ƴaƴan sayyada zan saka su shirafa usu ne sayyidi. Wallahi lamarinsa akwai fanisa jirgin Nuhu ne babuki. Wallahi mu a san su dake ɗauki su ne sayyidi. Assalamu alaikum ya sayyada na zo ne ya banki ne zane. Bayan gaisuwa da nayi zan shiga baitin kai tsaye. Baitin sayyada Fatima shi ne na ɗauka abinci. Shi ne riba na shi ne jari na wallahi ne na faɗa. Assalamu alaikum ya kai ya dan maulanki ne ni ne na taho. Ni ba daɗin sayyada ni ne Abubakar ina gaida ki. Ina gaida ki wallahi ina ji da ki. Assalamu alaikum ya sayyada na zo ne ya banki ne zane. Ya sayyada gani nan na taho ni da baitin ki agaza. Ya sayyada gani nan na taho ni da baitin ki agaza. Ni ka tallabe ni da rauni ne ya sayyada na da Fatima. Kairiya kin bani na faɗa, kairiya kin bani na faɗa. Kyautar da kika yi mini sayyada na gode yana na Fatima. Na gode yana na Fatima. Na gode yana na Fatima. Assalamu alaikum ya sayyada na zo ne ya banki ne zane. Ya sayyada ga ƴan da'ira suna naki ne. Wallahi su faɗa ya sunan mu ya sayyada yana na Fatima. Ki shiga lamarin ba ya sayyada da aminta da mu ya aliya. Annabin dai shine ribata, annabin dai shine tashina, annabin dai shine barcina, annabin dai shine zanina, annabin dai ne kaunar ka nake, annabi ne na gaida kai. Assalamu alaikum ya sayyada na zo ne ya banki ne zane. Malamai na ne zan gaida su hidima ba su wasa ba. Sun ce mana annabi bai ta muka kuma mu ma kar mu masa da muka. Annabi kai ne zaniya, annabi ne ina ta gaishe da kai na gaida kai ya annabi.
annabi ga malamai na nan sun zo su gari ka ne annabi baka ba su masauki dan isar nazara na Fatima dan isar nazara na Fatima assalamu alaikum ya sayyada na zo ne ya banki ne zane sayyada ni badadin ki ne sayyada ni hadumin ki ne sayyada ni lamarin naki ne wallahi duk lamarin da baki wallahi to ni ma ba ya sayyada ni mai rauni ne ya sayyada ni mai rauni ne ya sayyada daura babu ku wallahi ni ma babu ni tafiya ta duk tafiyar ku zane wallahi a san ku nake dauki assalamu alaikum ya sayyada na zo ne ya banki ne zane lamari na ku ne lamari na komai na ku ne kulliya ta na mika muku raina fansa gare ku ne ya sayyada gane nan na taho ya sayyada ni masoyin ku ne ya sayyada ki kula da ni ya sayyada ni mai rauni ne ya sayyada ni mai sabo ne ya sayyada gane nan na taho ne ya sayyada yarda da ni assalamu alaikum ya sayyada na zo ne ya banki ne zane ya sayyada ni mai son ku ne ya sayyada lamunci da ni ya sayyada in na faɗa ki ne ya sayyada sai ki zo a gare ni in ta faɗar ki ya sayyada ya Ali ya gane nan na da kuke matar imamu na Ali ya sayyada dan imamu Ali ya sayyada ya sayyada gamu nan mai shigo ya sayyada gamu nan mai shigo assalamu alaikum ya sayyada na zo ne ya banki ne zane yana na zakiya mu kalima yana na aliya mu azuma yana na kariya yana na ina gaishe ki yana na batula ke ci sani na ni na gaida ki ya sayyada faɗi mani ne dai ya sayyada faɗi mabadaɗi ne ni na zo na da baiti ya sayyada amsa dan abaki ya sayyada kimir ba da jiba ya sayyada silan abaki assalamu alaikum ya sayyada na zo ne ya banki ne zane a sayyadi muku da isa adamu kai ne wallahi kake biya mun duk abin da zane sayyidi wallahi kai ne kake yi mun abba Rabbana ka bashi masauki da kisar Fatima ya sayyada Fatima mun dawo ya sayyada Fatima mun zomo ya sayyada Fatima lamunce mu ganki yana da Fatima yana da Fatima dan abanki assalamu alaikum ya sayyada na zo ne ya banki ne zane yana da Fatima mun zomo yana na faɗi makece dai yana na faɗi makece dai tsoka ta nabi na jajjaga duk mai matsayin haka wallahi zai haukace na faɗi ba wallahi yana na faɗi ba ana maganar ki ya sayyada wallahi ba a ta wani domin ke tsokar nabi ji wallahi yana na faɗi ba assalamu alaikum ya sayyada na zo ne ya banki ne zane ya dawo kan abinki aido wanda ya so uba sayyada wallahi dole ya so iyalan layi na so Fatima ita ke tsami da zana hau da kai da gurin abinta ya sayyada Fatima mun zo yana na Fatima masoya ne naki mun zo mu sayyada ki kai mu ga abin naki a kira yau mu rauda da nan ta assalamu alaikum ya sayyada na zo ne ya banki ne zane kira yana rauda da nan ta muku baituka sayyada ina faɗa ina ƙarawa wai yau
ku kiraye ni ya sayyada na zo da gari ku in muku baitika sayyada ya faɗi mana san zaki mun ya faɗi mana san kina ta yi ya sayyada faɗi maki bar rabu dan isar auren na ki sayyada ya sayyada la amince da ni in muku baitika sayyada assalamu alaikum ya sayyada na zo da ya banki ne zanai komai na wallahi na kuɗe kulliya ta na mika muku ya sayyada faɗi bayar da ni shigo babban birnin nan ayi ta yi kuma ba sanya wallahi azan ku nake dauri da salati zai zefa baiti na ya sayya da lamunci da ni ya sayya da ce in taho babban birnin nan na guni badanin sayya da sunana ya na da maluma assalamu alaikum ya sayya da na zo ne ya banki ne